zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraro Assalamu alaikum, yau ma ga mu ɗauke da ci gaban labarin ku na Bogararriya a Maka, kashi na 6. Shiru Mamman yayi domin ya san sare gaskiya Ili ya faɗa masa, amma me zai yi da santa bai san wani hali zai shiga ba idan har bai aure ta ba. Dariya Madoyi ya ce, ba zai taɓa ɗaukan shawararka ba, shi yasa ni ban wahalar da yawun bakina ba. Shi kansa malam da yake ubanta, ba jin maganarsa take ba, idan ta yi maka laifi gunwa za ka kai ƙararta. Shiru yayi yana kallon ƙasar gonarsa dafa kafaɗarsa, Madiyayi ya ce, na ga baka da amsar bani, amma amsar ita ce, babu wanda za ka kai ƙarar Yimuna, kowa yana son ya auri mata ta gari, ya sama wa ‘ya'yansa uwa ta gari. Ita kanta Yimuna tarbiyyar da aka yi mata ba ta ɗauka ba, kana ganin za ta yi wa ‘ya'yanku tarbiyya? Abokina, ka yi tunani, kar ka ɗaukar wa kanka kara da kiyashi. Domin wallahi Yimuna ba za ta yi maka biyayya ba, idan kai baka bi ta ba, ba za ta bi ka ba. Kasa cewa komai ya yi duniya ta mai zafi, tabbas maganarsu haka take, amma baya ji zai iya rabuwa da Yimuna. A can cikin gidan malam kuwa, yaya lafiya, naga kin kasa tsaye, kin kasa zaune, cewar Babu Lami. Zama inna Hadiza ta ce, komai na shirin lalace mana, matukar wannan yarinya ta auri yaran nan mun kaɗe. Cikin rashin fahimta Babu Lami ta ce, saboda me kika faɗa haka, menene namu kuma a ciki, shi yaron nan da ba wani abin ku zo ka gani ke da shi ba, tabbas ba shi da wani abin ku zo ku gani, amma ke kina ganin in har ta aure shi, ba za ta bar kowa da kwanciyar hankali ba, kin san dai halinta, ba sai na faɗa miki ba, ina tunanin zan yi duk yanda zan yi na ga abin nan ya fasu. La yaya karki fara, ba ruwanki, ido ne naki da kansa zai yanka mata takarda, ke kin san halinta, idan bata zame maka dole ba, wa zai zauna da ita, ga dukan ‘ya'yan mutane, dan ma dai mahaifiyarsa daidai take da ita wallahi. Diyar Musa wasa ce, wallahi tana yi mata za ta yi mata, auren nan ba wani ƙarko zai yi ba, ke dai kawai ki zura ido, zuru ma ta ishi mara ɗakunya. Inna Hadiza ta ce, wallahi kuwa shi ya saka na so malam ya rabu da ita kawai a cikin ‘yan uwanta ya bashi wata, tunda ita ga abin da ta faɗi, wallahi na kawo kai na ji wannan maganar kisa. Kin san yadda zuciyarta take a bushe, za ta aikata, balle tana da waɗannan mutanen? Babu Lami ta ce, Allah ya kyauta, amma wannan lamarin abin a dage da addu'a ne. Tab, duk wanda ya iya allansa ya wanke ya sha. Ni da yi wa yarinyar nan addu'a har abada, sai dai idan na sako al'ummar musulmi baki ɗaya ta shiga cikinsu, cewar Inna Hadiza. Nazifa sai ta shigo tana cewa, ashe Mamman bai san da tafiyar Yumuna ba, ɗazu na haɗu da shi, tambayar tana ina, na ce ta yi tafiya zuwa Aril. Ya buga mata waya ta ki ɗauka. Kin ga ko, shi ya saka na ce ba ruwanki, shi ma ya san me ya aura. Ai Yumuna kara da kiyashi ce, ɗaukan marar sani, amma shi ya ɗauka, shi da ya rayuwa a gurin malam. Ga yara nan kala-kala ya rasa wadda zai aura sai ita, Allah ya ba su zaman lafiya, amma wannan zama, Dariya Inna Hadiza ta ce, gane min hanya Lami, wai makaho ya so gulma, ya ce gane min hanya. Zama Nazifa ta ce, wallahi dan baki ga yadda ya ban tausayi ba, halin yi mana sai ita. Shamsiya da take cikin ɗaki ta ce, cewa ta ya turo a karɓi kuɗinsa, amma bai turo ba, wallahi da wuya yi mana ta samu mai son ta tsakani da Allah, sama da shi. Ta yi wa kanta ƙiyamun laili ta bi maganar malam ko don samun rahamar Ubangiji. Ke kika san wannan, idanuwanta sun makance, babban burinta ta ji ta tafi maka, cewar Babu Lami. Dariya Shamsiya ta ce, Allah ya kyauta, amin suka ce, wannan kenan. Har aka yi kiran sallar Isha tana zuba ido ta ga kiran Na'ima amma ba kiranta ba labarinta. Lamarin nan ba ƙaramin takaici ya yi wa Yumuna ba. Ta daɗe a zaune a ƙasa ta zuba tagumi har Jurat ya shigo ba ta sani ba. Ji ta yi an dunguri kafaɗarta da sauri ta ɗago suka haɗa ido ɗauke kai ta yi ba ta ce komai ba. Zama yana kallon ta ya ce, anya kuwa ba wani mugun abin kike saƙawa ba? Ba tare da ta kalli inda yake ba ta ce, ka san sau da dama mutane gani suke abin da suke aikatawa shi kowa yake aikata, don haka ba zan iya yin jayayya da kai ba. Tunda abin da ke cikin zuciyata ne ya fito fili. Jan kujera ya zauna ya ce, magana kike? Kai ta girgiza ba ta ce komai ba, murmushi ya ce, ashe ke mara kunya ƙarya ce, da kin maimaita da na tumurmusa ki a gurin nan, ba aljanu za ki tayar ba,
ko abin da ya fi aljanu ne sai na yi maganinki. Jingina ta da cikin gado bata ce komai ba, ta kifa kanta akan gwiwarta. Tamkar an wullo ahalam haka ta shigo tana sauke ajiyar zuciya a jere cikin sarkewar murya ta ce, Sweet, daga shiga toilet sai na neme ka na rasa, ashe kana nan. Dagowa yayi, dariya abin ya so bashi, kishin ahalam yana bashi mamaki. Babban taimakon da Ubangiji ya yi mata shine shi ma bashi da ra'ayin auren mata biyu, ita kadai ta ishe shi rayuwarsa. Tashi yayyace, mu tafi ko? Kallon rashin fahimta take mai tace, me kake yi anan? Dariya abin ya bawa Yumuna, don haka ta yi dariyar ta son ranta, sannan ta ce, yanzu an ta ahalam dan ya zo guna muna sirri tsakanin wa da kanwarsa, shine sai kin ji abin da ƴan uwa suke cewa, to sirri ne idan abin ya matso kyaji. Dafa kanta ta da ya sara mata lokaci guda, anya kuwa ba za ta cire wa yarinyar nan haƙora ba, ya za a yi ta dinga gasa mata magana son ranta. Juyawa ta bata ce komai ba, ranta a ɓace, tana zuwa falo, ta ɗauki wayarta ta shiga bedroom ɗinta, zama ta tamkar wata ‘yar bori. Rasa ina za ta sa kanta ta, anya kuwa bata daɓa wa kanta wuƙa ba, anya kuwa bata cuci kanta ba, wata mace tana ta yarda ta shigo rayuwarsu, tamkar wata kububuwa haka. Tashi ta fita kicin ta nufa, wuƙa ta zaro ta shiga ɗakinta da ita ta ce, maza kwaso kayanki ki bar min gida. Ahalam kanki ɗaya kuwa, wai mu isa zarginki yayi yawa, ki sani fa ba za mu taɓa zaman lafiya ba idan har kina zargi. Wani murmushi ta yi mai ciwo ta ce, a gabanka ta gasa min magana, amma da yake kai munafiki ne, kai shiru ka tsuke bakinka, to wallahi ina mai sanar da ke da babban murya, mijina ya fi ƙarfinki, na fi ƙarfin na zauna da ke a matsayin kishiyata, sai dai ‘yar aiki, amma ke baki isa ba na yi rayuwar aure tare da ke ba. Don haka maza kwaso kayanki ki koma inda kika fito. Haba biri yayi kama da mutum, yarinyar nan har tana da ƙarfin gwiwar kallon idona ta ga samun magana son ranta, kai ka san inda ka ɗauko ni, don haka baka isa ka wulaƙanta ni ba, wallahi kayi kaɗan. Da ƙyar ya samu ya cire wukar hannunta, Yumuna ta dake ta kasan motsi, ta san ko giyar wake ahalan ta sha ba za ta iya ɗaukar wuƙa ba ta cika mata, don haka ta dake fita da ita yayi ta zauna tana sauke ajiyar zuciya ta ce, mahaukaciyar banza, kina wannan haukan wata za ta aure shi baki sani ba. Kiran sallar isha akai, ta tashi ta ɗauro alwala ta yi sallah, bayan ta idar bacci ya kwashe ta a gurin. Misalin karfe 2 dare kira ya shigo wayar Yumuna, a gigice ta tashi, bata taɓa riskar irin wannan yanayi ba. Cikin lokacin nan a kira ta, don haka sai kiran ya zame mata bakon abu gare ta. Wartsakewa ta da sauri sakamakon ganin kiran Na'ima, ta ɗaga ta ce, wallahi Na'ima, na ji tsoro, kira da wannan talatainin dare, tun bayan sallar magariba nake sa ran ganin kiranki. Ke wallahi ba na samun damar zama ne, ya kike, ya kowa da kowa, cewar Na'ima. Yumuna da bacci ya ƙauracewa idanunta ta ce, wallahi suna lafiya ƙalau. Daman ni da Nana ne za mu taho garin da kike, mu ma mu yi aiki, shi ne za ki bani namba ɗin ejen ɗinki. Ɗan jim ta yi sannan ta ce, wallahi a dai yanzu ba ni da nambarsa, ban kuma san a ina zan samu nambarsa ba. Kwanaki na buga mai ta ƙi shiga, da tana ringin ba a ɗagawa, sai kawai na ji haushi na goge nambar. Inye, kin samu duniya, dole ki goge nambarsa. Yumuna tana faɗi tana alhini domin bata san inda za ta samu ejen ɗin da zai kai ta Makka aikatau ba. Amma Yumuna, zan turo miki adres ɗin wajen, in har kika je za ki same shi insha Allah. Oke, turo mun ba damuwa sai na bincika. Na'ima ta ce, amma Yuna, ba an ce an saka ranar auren ku ba, to shi mamman ɗin ne zai bar ki taho na? Ke dai Allah ya kyauta, amma ba jimawa insha Allah zan zo. Ni ma na nemi arziki, dole ni ma na zama ana sawa da ni a sahun manya-manyan mata masu faɗa aji, ko shekara ɗaya na yi na dawo. Wata ƙara ta ji da wasu surutai, cikin ɗaga murya ta fara cewa, Na'ima, hello, Na'ima, me ya faru? Kitkiran ya katse sosai, ta shiga tashin hankali, dan daga jin ihun nan ba na daɗi ba ne. Ƙara kira ta yi, sai dai har ta gama a ringin ba a ɗauka ba, sai dai ba ta haƙura ba, ta ƙara kira, sai dai wannan karan a kashe wayar take. Jingina ta yi da bango tana tunanin me ya faru, haka har Na'ima ta saki ƙara kuma ta ki ɗaga wayarta. Karan farko a rayuwarta da ta miƙe ta ɗauro alwala, ta gabatar da nafila tare da roƙon Ubangiji Allah ya shiga lamarinta, ya cika mata burinta. Bayan ta idar, ta zauna har aka kiran sallar asuba. Yadda ta ga rana haka ta ga dare,
Ana kira ta tashi ta yi sallah, ta daɗe a nan ma tana roƙon Ubangiji ya cika mata burinta. Na tafiya Makka, Allah kar ya taɓar da ita. Ya Ubangiji Allah, ka sa ta yi tafiyar nan cikin sa'a, ta faɗa hannu mai kyau, hannun da za ta samu abin duniya. Bayan ta idar, ta zauna a lokacin kuma ta sake kiran lambar Na'ima, sai dai har yanzu a kashe take. To me yake faruwa? Ta fara zargin anya kuwa lafiya. Tana cikin wannan tunanin ne aka yi nokin ɗin ƙofar ɗakin, ta tashi ta buɗe, fuskan nan ba walwala ta ce, ina kwana, shi ma fuskarsa a ɗaure take tamo, ba ɗigon annuri a fuskarsa ya ce, lafiya ki je ki ɗora mana breakfast, da wuri nake fita ofis, so ba na son ɓata lokaci. Shiru ta yi tamkar mai tunani tana sani ta yi haka. Ta yi hakan ne domin ta ɓata mai rai, Ilai kuwa sai da ya magante ce, ki ba magana nake miki ba? Da sauri ta ɗago tana taɓa kunnenta ta ce, "Oh, ban ji ba me kace?" Wani kallo da yi mata, dole ta haɗiye sauran zancenta ba tare da ta shirya hakan ba. Muskilin murmushi ya juya ya rufo mata ƙofarta. Ahalam tana zaune a kan kujera tana cika tana batsewa. Zama ya ce, "Ni zan shirya na fita, na siya a restoran, domin ba zan iya cin girkin yarinyan nan ba. Tunda ke za ki iya, sai ki ci, ko ba komai ta sauke nauyin da ni ya kamata a ce na sauke. Tunda ke ba kya iya shiga kicin." Ɗauke kai ta yi ta ce, "Ni fa har yanzu ina kan bakana, sai ta bar min gida, gwara na girka da kaina, ko da abin da ke ciki na zai zube." Da sauri ya ce, "A'udhu billahi, da bakinki kike faɗar haka? Ba Ahalam, me yake damun ki ne? Cutar da ka zaɓa min ita take damuna, ban da rashin hankali, yarinya ta dinga faɗa min magana, amma ko su ɗaya baka saba mata halitta ba, sai dai idan akwai wata a ƙasa." Girgiza kai ya Ahalam ta yi nisa ba ta jin kira, yarinyar da an kusa bikinta, amma ta dinga faɗar haka. Ya ce, "Baki san an kusa bikinta ba ne? Me zan yi da ita? Sanin kanki ne, da ina da sha'awar ƙara aure, da tuni na yi, amma ki bi ki dinga ɗaga hankalinki. Me kike nema wanda ba na yi miki shi? Komai ina yi miki domin farin cikinki, amma ba kya gani, kullum zancenki kishiya." Jurej, in dai fa kana so ni da kai mu zauna lafiya a cikin gidan nan, to wallahi ka fitar da yarinyar nan daga gidan nan. Abincin ma na hakura, zan shiga kicin da kaina na dafa. Ana dole ne? Ni wallahi duk wani zancen da zaka faɗa mu, wai an saka mata rana, an kusa bikinta, an ɗaura auren ne, naga take-takenta, don haka tun kafin dare ya yi mata ta bar min gidana. Yumna ce ta fito jin abin da take faɗi, ta yi murmushi iya labbanta domin ta ƙara tunzura Ahalam. Ai kuwa ta yi faɗa ta shiga yi ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Durkusawa ta ce, "Anti ina kwana?" Ta yi pretending ba ma ta gane me take nufi ba da faɗan da take yi. Haushinta ne ya kama Ahalam, ganin ta mai da ita ‘yar iska cikin zafin rai ta ce, "Ke kwaso kayanki ki bar gidan nan." Da sauri Yumna ta kalli Jurej, ganin ba abin da ya ce, tashi ta shiga ɗaki. Dama ita ma ta gaji kullum su dinga saka ta bauta, sai ka ce wata jaka. Da sassafen nan shi gashi mai mata ‘yar gwal, ta tashi ta yi musu breakfast. Ita ba wannan abu gaba ya kai ta gobarar tita a Jos. Kwaso kayanta ta yi ta fito, bata ko kalli inda suke ba, ta fita ta ci sa'a gate ɗin a buɗe yake. Fita ta yi kai tsaye faɗin momi ta nufa, shi ma nan sun tashi suna breakfast, ga mahaifin su Jurej yana zaune shi ma. Sallama ta yi ta sunkuyar da kai da sauri momi ta ɗago ta ce, "Yumna, ya kika dawo kuma na ganki da kayanki?" "Allah isa lafiya, me ya faru?" Alhaji Muhammad ya goge bakinsa da tishu. Ya tashi ya ce, "Yusra, idan kin gama ki zo sai Salisu ya ajiye ki a makarantar taku ya wuce da ni, motar da ake kai ki ta lalace." Tsugunnawa ta ce, "Ina kwana?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Lafiya kalau alhamdulillah." "Kin zo lafiya ya su malam?" "Suna lafiya," ta ce mai, tare da tashi gaishe da momi ta ba tare da ta ba ta amsar da ta yi mata ba. Alhaji sallama ya yi musu ya fita. Yusra ta bi bayansa, zama ta ce, "Momi ta koro ni, wai kar na aure mata miji." Dariya momi ta yi, Juhud kuwa daman ta san za a rina an saci zanin mahaukaciya. Ci gaba da cin chips ɗinta momi ta ce, "To shi kenan za mu haɗu da shi da ya zama saunan miji, matarka ta kori ‘yar uwarka, kuma ka zauna kana yaƙe mata baki." Sosai momi take faɗa Juhud ko tari ba ta yi ba. Da ta gama sai ta rataye jakarta ta ce, "Momi sai na dawo." Harara ta zabga mata ta ce, "Allah ya tsare hanya." Murmushi ta ce, "Amin ya Allah, na fita." Gyara zama ta ce, "Momi, ni ba zan ƙara zuwa gidansa ba, tunda kora ta suke yi."
Bata dai ce mata komai ba sai ɗaukar wayar da ta yi ta lalubo nambar Jurej, bugu ɗaya ya ɗauka cikin bada umarni ta ce, ka zo ina son ganinka. Bata tsaya amsa gaisuwarsa ba ta kashe wayarta. Ɗaukan plate ta ce, Yumna kin ci abinci? Girgiza kai ta ce, a'a ban ci ba. Zuba mata ta tura mata gabanta farfesun kaji ne ga biredi. Ci ta fara yi tana ci da biredi sosai duniyar Yumna ta yi mata daɗi. Tashi momi ta hau sama. Jurej ne ya yi sallama. Yumna da take tsaka da cin kazarta bata amsa ba, tsawa ya daka mata ya ce, ke ba ki amsa sallama ne? Lashe hannu ta saki wata uwar gyatsa ta kora da kunun tsamiya, takaici ne ya turnike zuciyar Jurej, ransa a matakar ɓace ce, ba magana nake miki ba? Da sauri ta juyo ta ce, ban ji ba. Kwafayi ya ce, ina momi take? Ni ma ban san inda take ba, da za ta tashi ba ta sanar da ni ba. Da sauri ya ɗago jin amsar da ta bashi, lalle yau idan bai karya yarinyar nan ba, to ba jinin Muhammad ba ne shi. Fusgo ta yi ta faɗi ƙasa tare da sakin razananniyar ƙara saboda bal da ya yi da ita. Ya mare ta sai da ta ga wasu taurari sun gilma mata a idanuwanta. Ba shiri momi ta dinga haɗa mata takala 2-3 tana sakkowa ta ce, Jurej, lafiyarka kuwa? Me ta yi maka banda ci mata mutunci da kuka yi kai da ‘yar gwal shi ne yanzu ka biyo ta za ka karya ta? To wallahi idan ka ja mata wata nakasa wanda zai aure ta ya ce ya fasa, kai za ka aure ta ko kana so ko ba ka so. Da sauri ya ɗago jin furucin na ƙarshe mai zai yi da yarinyar nan, to ma ya saka ta a wani gurbin. Cikin kwantar da murya ya ce, Momi yarinyar nan ba ta da kunya wallahi, don baki ga maganar da ta faɗan ba. Tambayar ta ne kina ina, ta ce bata san inda kike ba. Lokacin da zaki tashi baki sanar da ita ba. Sa'ar ki ce ita kuma ni sa'anta ne take faɗan wannan magana. Wallahi ta ci sa'a da ban yi rugurugu da kashinta ba. Dalilin kenan da yasa Ahalam ta ce ba za ta iya zama da ita ba. Jiya cikin girma da arziki ta ɗauke ta, ta kai ta ɗaki ta ce ga ɗakinta, to wallahi yarinyan ta daddankara mata bakar magana. Ahalam ta gaya min ban goyi bayanta ba. To nayi abokai sun zo su ma, ta ce ta zo ta ɗauko musu abinci ta kai musu. Nan ma sai da ta faɗa mata maganganu, yau ma da safe sai da suka yi. Jikin momi ya sanyi ta ɗaga Yumna ta ce, ki yi haƙuri, je ki ɗaki. Tashi ta yi tana ɗingisa ƙafarta ta shiga ɗakin momi, zama momi ta yi ta ce, wallahi abin da Ahalam ta yi raina ya ɓaci, wani irin shashanci ne wannan, yarinyar da an kusa bikinta kai ma bi ta zai har ka bari Yumna ta taho kama wani shanyayye. Shiru ya zauna a ƙasa ya ce, ki yi haƙuri momi, insha Allahu zan gyara kuskure na. Alhaji ya fita ne? Wallahi bai jima da fita ba, tunda kuka dawo daga masallaci sai aka kira shi a waya bayan fitarka. Za a yi mitin gaggawa, shine fa ya fita da wuri. Shine ma zai sauke Yusra saboda motar da za a kai ta lalace. Jurej ya ce, to Allah ya kiyaye hanya, ni ma yanzu zan fita ofis. Yauwa, kama tuna min maganar auren yarinyar nan. Biki sai matsowa yake, ya kamata kai a matsayinka na babban wanta. Kuma ga baran mahaifiyarta, mu za mu zama komai nata, mahaifinta ba ƙarfi ne da shi ba. Bikin ‘ya'ya har biyu kuma mata ba wasa ba, ni ba zan iya tambayar mahaifinku ba, idan ya ga dama ya yi to fi sabilillahi alhamdulillah, amma dai kai ka kawo abin da za ka kawo, ai mata siyayyan kayan ɗaki, ni ma daga gurina zan mata na ɗaki da na kicin da kuma sutura. Momi ta faɗa haka tana kallon Jurej domin jin me zai ci, shiru yana nazarin sannan ya ce, to zan turo miki kuɗin abin da ya dace, sai ki yi mata, Allah ya bada zaman lafiya. Ba ma lalle a yi bikin da mu ba, zan tafi Ingila wannan project ɗin tare da Ahalam. To Allah ya taimaka, amma da son samu ne ka zauna a yi komai da kai. Tashi yayi yana cewa ni zan tafi, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Momi ta ce, to Allah ya kiyaye hanya. Sai ku tare ni a shirinmu na gaba masu sauraro, ina godiya.